sauraron domin wannan duniya yake gayawa, wannan kuma dan wani tsibiri yake magana in baya jin turanci. Kaga karatu ya zama wajibi. To wannan fim din da aka zo muka samu kanmu, kai babanka bai fim ba, babana bai fim ba. Layin rayuwa ne ya kawo mu kai. Kuma yau duk wani da ka sani fim yake, har malama su kansu yan fim suke. Zai mountain kamera, zai saka mic irin wannan, zai saka ice saka mun filter, tace shi yanda ya gyara hula, ya dinga mai sunan wannan abin fimin ake. Lokacin da yake karatu ya san kamera na kansa, acting yake yi, acting on camera yake yi. Da ba kamera yana karatunsa wani can gefe yake recording ɗinsa, to wannan lokacin ba acting yake ba. Saboda kai ma idan an rubuta labari, wani ne ya rubuta, in ka zo ka tarar babanka ta mutu, ka sa hannu aka ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka sa kuka, babanka bai ce ba kuka za ka yi ba, yi mata addu'a. Acting sunansa, shi ma acting yake yi. Yau me sai da waina a bakin titi fimin take yi, domin yau duniya ta zama global village. Kowa so yake a san shi a duniya, a gane me yake yi, a gane firkar da ya fito. Saboda haka mun gaya wa mutane duniya za ta kai wannan level din, yau gashi ta kai. Kowa yana da midiyarsa. America suna fim, India suna fim, Larabawa suna fim. Ka je Cairo akwai tamsiliyat da ake yi shekaru aru. Duk ilimin Cairo, jami'a ta farko a duniya ita ce Azhar. Ka tafi Morocco akwai film state, jiha ce guda a Warzazat. A nan aka irin su Gladiator, su ina ne, su Lion of the Desert. To fim suke yi. Bahaushe me yasa in abinsa ya zo ko da barna, malamai ku shigo, ku kawo ilimi a cire. Kuma theater art din nan fa ana yin ta a jami'a. A nan ake gogar da kowa a bashi karatu. Matasan da suke yin sana'an nan, ga wani yana sound, ga wani yana kamera, ga wani yana lighting, ga wani yana makeup, ga wani yana costume, ga wani yana location, ga wani yana wallpaper, ga abubuwa da yawa. Sai duk ka kashe saboda baka fahimta ba. Kawai ka ce haram. Sai ka ce haram. Wallahi. Sai ka ce faransa aka yi. Wani zai wallahi fim haramun. Sai ka to in fim haramun ne, fahimtar sa ya za ka yi da shi. Shi yasa idan mutum ya kalle ka kai ka wuta, sai ka goda Allah da kubar da za a bude a shiga wuta ba ta hannunsa. Sai na ji akwai yana Umar Kano da yake cewa kaga yan fim abin za a ranar lahira za a ga ana ta sa su aljanna. Yace saboda ai kullum mutane cin naman su suke, zagin su suke, ba su da hakkin. Ranar lahira kuma Allah ya ce duk wannan abubuwan da ka faɗa akan mutum ƙwarai da gaske sai an kira. Sai an kira ka. To kaga zunuban su za a ke kwasa. Za a ɗiba ƙara maka ko a ɗibi ladanka a basu. To abin bakin cikin barin gaya maka. Shi fim ɗin in an yi ba mai kalla me yasa za a siya? Kuma shi wanda ya ce kana fim ya izina ya gano kana fim bai kalla fim ɗin ba. Wasu ai ba su bari. Lokacin Abubakar Rabo aka ji aka yi kame aka ce an kamo fina-finai, akwai irin fim ɗin nan irin na da. Fim ɗin nan da ake sai da shi na batsa. Na gane. Na turawa blue film. Shikenan sai wani malami da aka je aka yi wannan kwashan, ashe an je an kamo da nyamurai suna sai da irin wannan, da mutane haka dai masu sai da irin wannan fim ɗin a ɓoye. Da aka kaya gani ya ga sai ce wannan sai mun yi nazari a kansa, bari in zaɓi uku. Sai na nutsa in kalla in ga me ake. Wato na gaya wa mutane, wato Allah manzo Allah ya gaya mana, wato ake cewa attaqwa hahuna, tsoron Allah a zuciya. Kuma kaga shedan ba fa jahili bane, malami ne. Ilimi baya hana sabawa Allah. Kuma duk yadda kaga dan adam kai masa addu'a, babu ruwan Allah, sai shirye shi kai ya tabar da kai. Amma dai ni bana neman yabo, dama Allah ya ce wala tuzakku anfusakum, ni bana son wani yabe ka ko yabe ni ko ice in fahimta ka fim laifi ne, kai ka fahimta. Haka ka fahimta. Saboda haka ni dai abin da nake gaya mana a wannan lokacin na ce fim ya zo fa ya zauna. Sana'o'i yanzu ba korarsa ake ba, malamai masana kasi nesa da mutane. Ko a gidanka kaga wani yaro yana samun wata matsala, lokacin su ake ka jawo shi jikinka, ka ɗau ɗabi'u masu kyau ka saka masa, ka raba shi da ɗabi'u mara kyau. Idan ka ce na kore ka tafi ka bar gida, na Allah ya ma kaza, in ya tashi ya lalace duk inda ya je sunansa ɗanka. Bayan da za ka yi. Ta Bahaushe yake cewa hannunka bari riɓe ka yanke ka yarba. To shine wannan, amma kullum mu namu. To abin da sa ba na damuwa, malaman a tsakanin siya suke yau.
malami ne zai gabza wa dan uwansa kaulasan ice kafiri ne wannan ice wannan kafiri ne wannan ice wannan to kai in an ce kafiri ne dama ai kai kan ma a baka kafirtul rike abinka. Yanzu kaga misali inda muna da adalci kuma malaman nan tsakanin da Allah suke abu, kwanan nan bai fi sati 3 ba wani a DSS nemo ta yarinya ya shekara 16 ce ko 15 ko 13, subhanallah, ya dauke ta Bahaushe ya arewa ya aje ta a gurin shi ya kristantar da ita, subhanallah. makamancin wannan abin ya taɓa faruwa. Shi ba ma haka ba, wata yarinya ce daga can kudin ta biyo wani yaro a nan aure suka yi Inusa kaga yanda aka kai shi Inusa yalo sai to yanzu barin gaya ma wannan magana da nake gaya ma ban taba ji na bude TikTok wani malami ya dauka yana